Rundunar haɗin gwiwa ta Joint Task Force ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta samu gagarumar nasara ta aiki bayan kama wani da ake zargin mai shirin kai harin ƙunar baƙin wake tare da ƙwace kayan da ake amfani da su wajen ƙera bama-bamai na gida a jihar Borno. A cewar jami'in yaɗa labarai na hedikwatar, Laftanar Kanar Sani Uba, kamin ya biyo bayan ci gaba da aikace-aikacen haɗin gwiwa da kuma ingantaccen tattara bayanan sirri da nufin tabbatar da tsaro a garin Banki da ƙaramar hukumar Bama, inda dakarun bataliya ta 152 tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro suka gudanar da aikin. A ranar Litinin da yamma ne 29 ga watan Disamban shekarar 2025, jami'an tsaro da aka jibge a masallacin Juma'a na Banki suka kama wadda ake zargin mai kai harin ƙunar baƙin waken mai suna Abubakar Mustapha. An same shi da sassan IED da aka shirya, abin da ake nuna shirin kai hari nan take. Binciken farko ya nuna cewa wanda ake zargin ɗan ƙaramar hukumar Bama ne, kuma an kuma gano yana da ƙarin kayan da ke da alaƙa da ayyukan ta'addanci. A halin yanzu ana ƙarƙashin tattaunawa domin gano masu ɗaukar nauyinsa, abokan aikinsa da yiwuwar alaƙarsa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke aiki a yankin.